shugabana annabi san ka ne tanadina kyautan nan da kai wa sanu ni ma bani inda na kuka fata na ilahu na zan mai yawan yin godiya a gare ka ni'imar da kan mun ba za ya misaltu ba mai fasance gunka ƙarshen ni'ima ce kai ni a al'ummar biyayyen ma'aika nan ma bai tsaya ba kai ni cikin ƙaunarsa kai san barka kai ta salatika ya ilahi ga annabi mai ali mai umar tacaccen masoyi cikakke zababbe isasshe da tsantsar manyan darajoji da sunaye mai usmanu da bukar sanyo ali da sanhabu su ne zubar da ke cika shuka abin yabo ya shugabana annabi san kai ne tanadina kyautar nan da kai wa sanu ni ma bani inda na kuka alfarin waliyai na kake in gaishe ka fili da buya buri na rike ni ka kai ni cikin fadar ka ya maulaya kausi zamani san ka shi ke sa gano abin da ya buya ta iso ka san gaskiya ya bara madan isar ƴaƴanka salamu alaika kan zulfu yudati ya sayyidi laubaika salatu alaika ya sahibul amdadi gaisuwa ta gunka salamu alaika ya wasi'u sadari mai kyan jiki gaishe ka ajalu kallikin layi ya mafakar ruhi yau gani gare ka da sakarci na da yawan zunubaina kar su hana ni sado da kai dan fadi ba ka ji dukan batuna kai ke dauke nauyin halitta ko ta yi na ka dubo batuna kai mini murmushi ya rasulallahi ka ce in bar yin kuka ya mai kyan sifa mai cikakken haiba wanda ya wuce kallo kallon kurjinin shugaba aiki ne babu mai iya kallo hasken zati daga shi ne duka cika a gunshi ya bullo mai darajar da ba a misaltawa shi ne muradin hakika yabo ya shugabana annabi san kai ne tanadina kyautar nan da kai wa sanu ni ma bani inda na kuka annabi gaisuwa ta da taslimi kullum cikin ka nake yi annabu babu dai an bato na ba daga kai ba babban masoyi annabu babu dai lokaci na ba a cikin ka ne ba shafi'i kai mani garkuwa ya rasulallahi gaban ruwan hannunka mene za ce waka wanda ilahu yake yaba mai kullum babu sakon da ba a cikin aikin shi yake bini daya mu dole a mai biyayya da rai da jiki domin shi aka yau kalilu mai daraja saman darajoji sarka hankali bai dauka ya kairul anamin habibullahi tamburan ka na dauko kai mini lamanin baitoci in faɗi dan abin da na canko wanda idan ya motsa da dai Allahu ya gaida shi mai farko jiran mala'iku da anbiyahu kamar jamalu yarje na ganka mai karfin buwaya da karfin zati mai jiki mai kamshi Allah ya cike ya hade ya daidaita ka wuce kishi da mun kira ka Allah yake shafe zunuban mu dole mu bishi waye ne kamar shugaban nan wanda adansa komai ya sauka abin yabo ya shugabana annabi san kai ne tanadina kyautar nan da kai wa sanu ni ma bani inda na kuka ga mai kyan dabi'a cikakken bawa adali mai kunya kasimu mai rabon alkairi kai zan wace kaikin biyayya albishiri mafi hasken tsira ya zo gushewar karya ni dai kai nake son habibullahi ka sayin bari yin kuka kamalin zati kai ne shi ba wula su kami ka dubo ni nima sana dayirar so cika kayin ta yaban ka
inda da girma mai kyautan kwarai auda ni ga dan karami ka sashi ya girma dan kula bawu dan faɗi ma ka kira ni Madina in zo gabanka. Kullum nake da kuka na dare ko rana dan kai ke rabo ko da yaushe gunka na zo ka daban batuna kai ke yi wa makiyan kama balle mai san ka ya shugabana dan sirrin fituyi da barhama jawo da ni a jikinka ya bakmal mubaka mizul haiba datar da ni a cikinka nai tafiyar da zan riski lufan taskokin suturta na dauka kai ke sanya kukanmu da murmushi mun bi ka ba ma shakka in mun bi ka sami ta sanka da gaske dan isar yan gidanka. Yabo ya shugabana annabi san kai ne ta nadina kyautan nan da kai wa sanu ni ma ba ni inda na kuka bani gudun talauci da kaskanci kan sha'anin ka karimi hidimar zahiri da ta ɓoye burina na yi makadimi kai ka rage mana wallaba mu da komai banda kai al'imami ba dan kai ba da tuni mun fada ramin da za mu halaka dan kai ne sama'u ta daidaito girman ka ya gama komai kasai ma da kai ne ta daidaito kai ne asirin komai adamu ma da kai ya suturtu tuntuni da ka gama komai dan kai ba da rabbana ya shafe duniya da kiyama. Talauci fili har da buya na risko kai ka san halin da nake ciki man hasada suna min tarko kore mun abin yin hidima komai na so in dauko komai kai kake kai ni kalkin layi ka ban ruwan hannunka wanda ya zanyi aya cikin baitocin nan ma'aiki ka amsa dukan kuskure na mun abuwa ga nugun ka ban so na nisa mai tsaro ya ban Abakar Saddiku mai nufi a cikinsa Allah samu dace cikin soyayyar shugaba mai maka. Yabo ya